To haka ne abin da ya gai gaskiya mu. Irfuri ne mai ga kaniyo in duga irwan group SPD kumide tabbatar da gore shi. Imidi maharu imama kani kwa. Irga gano ne ku domin ku te komi. Wani kulu gore farha ya magana. Insha Allah mu irga ci gaba da te mun tsaya hankin ku te ne. To bagube irgo ga sabon ku ne mu sai.